Yanzu na haɗu da yayin nan naki wanda nake tunanin cewar ko da zan samu matsala daga ɓangaren shi zan samu sai na kuma ba haka ba. A'a, ai daman na gaya maka shi baya da matsala. Daman dai wanda yake da matsalan Liti ne. Kuma da na samu sauki ma yana shakkaka. To wai ni kuwa mene malici? Kai dai kawai a barka za cikin gashinta. Don ko ɗazuma da ka gan mu wai gidanku ya ce sai mun je ka fito na ce ban san ka. To me hana ku isa gidan namu? Ai da kun isa. A'a, wani abokin shi ne ya ce mishi hakan bai dace ba. Shi ya sanya kuma sai ka taho kuma kana zuwa sai suka yi shi kamar ka musu asiri. Asiri kuma? Ai ni duk garin nan babu wani ɗaya namiji a gabana. Domin da na yi abu sai ki ji ana cewa dan yana ɗan mai garin nan. Ni kuma na tsani wannan abu. Ba ni so in ji an ce dan ina ɗan gidan mai gari. To ba gaskiya suka faɗa ba, kai ba ɗan mai garin ba ne. Kin ga duk ba wannan ba. Ni fa na tsani gasar da ake a gari. Domin kuwa da na koma gida zan sanar domin a san abin yi. Ma'ana kuwa mai shanya tun da sauran rana don kada wajen kallon ruwa kwaɗo ya mana abu. Har ka ban dariya. Gasan ba daga gidanku aka saka ba. Kuma ma duk garin nan wannan miji ne zai kada ka. Baccin ka san kai nake so. Ina ga kin manta dai da al'adar garin da take. Ko kuma in ce zaulaya na ki. Saboda haka firar ta isa haka. Alkawari na rike miki soyayya ba mai mana rudu. Ki rika mini soyayya haka ni ma yanda nake miki. Tafiya muka yi hakan kin daga kaya na cire miki. Ki hana mini surutun baka bun magiya na hana miki. So ya zama warraka na rufe sirri bani aje ki a gando. Maganar da ka yi mini ta daɗa soyayyar da nake maka. To don haka sai na jaddada komai kan na shige ɗaka. Bari in gwada yi maka. Ba ta ganin kin taka ni? To kwalba uwar sharri, yaushe kuma na taka ki? To duk sharri sai dai ki gama ni na fi ƙarfin ki. Kar in ji, kar in gani, ko in ji labari. Taka ni fa Taka ki? Ta taka ki. To wai ke gaje in banda ma kin samu ɗaurin gindi daga can wani waje. Ai da sai in ce ko kiɗan ƙarfi ake maki ba za ki kwatanta ɗaga hannu ki ce za ki mari kani ba. To kawai sai a bugi mutum kuma a hana shi kuka? An hana ki kuka, na hana ki fita ido na rufe fa. Idan ba haka ba ko wallahi wata rana sai na sa an share muku fili a gidan nan da ke da ita in ga yadda za ki kwaci kanki. Wuce ki ba mutane wuri Allah. Jeki mana. Kai. Kasar magwaza ne da kallo mai tafiya shi ke na ɗagan mu tsari bai kama da mazuru. Kasar mago. Na wajen kina zo. Magana nake so yi. To me kuma ya faru? A kan Ladi ne.
Me ya faru da Dadin? Ta ji an ce tun da muka dawo daga gurin nan ta faɗi ba ta da lafiya kuma ko magana ma ba ta iya yi. To uban wa ya gaya maka ana karo da aljani? Mutum bai faɗi ba. Wa ya gaya maka cewa za a taɓa aljani? Mutum ya ce shi ke da nasara. Ƙarya ne. An ce maka ana neman mace ne a same ta cikin sauƙi? Ƙarya ne. Ai duk uban da ya ci zomo sai ya ci gudu. Yanzu kuma shi kenan ni idan na rasa Ladin to ni kuma zan aura. Ladi za ta tashi. Jinin nan da aka ebo kina nufin jininta ne? Ta jika da buka bani wuri. Baka wucewa? Kaga nan inda muka dira iyakacin bakin taimakon da zan yi mana kenan na rage hanya. Sauran tafiya kuma sai mu taka da kafa har mu isa fadar. Yaya, me ya faru? Gaskiya ni fa na gaji. Ji nake kamar na koma kawai ke ki karasa. Wannan tafiyar fa taka ce. Duk kai ka ja mana wannan tafiyar. Kuma ina ma tafiyar take a nan? Ba da irin wannan tattakin bane kake zaka zama jarumi? Kuma mun kusa zuwa wurin nan. Tun ɗazu kike cewa an kusa kuma ni har yanzu ban ga komai ba. Har yanzu ba mu karasa ba. Kada ka bari zuciyarka ta mutu. Ka zama solo biyu sha. Mun kusa isa inda za mu. Tafiyar da muka yi a baya bata kai wadda za mu yi nan gaba ba mu isa fada.
To amma kin ce min iso kuma na ga tun ɗazikin yi shiru. Alo motiri! Cin fanken siyara! Siyara! Karki damu, kin san mu mun san komai, domin ko da ma baki zo da yaron nan ba, babu laifi. Saboda haka za mu aiki aljani yanzu nan ya je ya ɗebo jinin yarinyar domin shi ne mahaɗin maganin. Duba hannunki tambayi. Ku juya ku tafi, sauran bayani zan tura aljani gajere. Idan kuma akwai wani bayani daga gare ki, to na ji daga gare shi. Ku tafi, ku tafi, ku tafi. Cin fanken tiyara. Cin fanken tiyara. Na wajen kina zo. Magana nake so yi. To me kuma ya faru? A kan Ladi ne. Me ya faru da Ladin? Ta ji an ce tun da muka dawo daga gurin nan ta faɗi ba ta da lafiya kuma ko magana ma ba ta iya yi. To uban wa ya gaya maka ana karo da aljani? Mutum bai faɗi ba. Wa ya gaya maka cewa za a taɓa aljani? Mutum ya ce shi ke da nasara. Ƙarya ne. An ce maka ana neman mace ne a same ta cikin sauƙi? Ƙarya ne. Ai duk uban da ya ci zomo sai ya ci gudu. Yanzu kuma shi kenan ni idan na rasa Ladin to ni kuma zan aura. Ladi za ta tashi. Jinin nan da aka ebo kina nufin jininta ne? Ta jika da buka bani wuri. Baka wucewa?
'Yar gidan mai gari kenan. Yar gidan mai gari kenan. Eh mana, budurwa dan mai gari ai ta ma ta zama ɗaya gidan mai gari ko? Mu yanzu ai sai dai mu kike a baya. Aikin kyauta. Ladi fa a gaban ki ta faɗi. Kuma Ladi budurwar yayanki ce. Lokacin da ta faɗi, ba fa da ke muka kama ta muka kai ta gida ba. Kuma a ce ba za ki je ki jajanta mata ba? In dai wannan ba ita kaɗai ke da laifi ba. Mu ma muna da laifi tunda ba mu je muka gaido ta ba. Ku dai kuke da laifi. Ku ne ba ku je kuka ganta ba. Ni ai na je. Amma fa ku sani, ciwo ya san gidan kowa. Kuma na tabbata da ɗaya daga cikin ku ce ba ta lafiya. Da Ladi ta je ta duba ta, ita ce ta farkon ma zuwa. Amma a ce ku babu wacce ta je ganin ta. Ba ku kyauta. To, yanzu dai ruwa zan ɗebo. In na dawo, na je in duba ta. To idan kin dawo, ki biya min dan ina so ni ma in je in duba ta. Kun ga, wai me ne tsaya sauraron wannan kucakan? Idan har kun yi niyyar zuwa a duba ta, daga nan ya kamata mu wuce. Ke idan kin yi niyya, walau in kin ɗebo ruwa ki je ki duba ta, walau baki je bar ruwanki ne, wannan matsalar ki ce ke ya dama, amma batun wayan matsayin kin dawo ɗibar ruwa ƙarya ne. Kina tuna ta da ki wallahi biki san daidai ba. Kun ji ta fa, ni ke ga baki san daidai ba. Ke ki fita daga ido na. Idan har kika ƙara gaya min irin waɗannan maganganun sai na yi ƙasa-ƙasa da ke dan ni ba na tsoron ta kife, kin sani ba tsoron ki nake ba. Idan kina shiga hanya ta sai na balla ki anan go, idan kuma kin yi gardama ki matso nan ki gani sai na karya ki daga wanda ya tsaya maki duk garin nan. Kun ji ihe ka ce kananan yara ai ta rigima kamar kaji. Kin ga ka ki ga min wani kananan yara. Ba zan tsaya ba kamar wannan yarinyar tana gaya min abubuwan da bai dace ba dan ni idan kika ci gaba da shige min gaba sai na karya ki. Na gaya maki ki kiyaye ni ku kuma idan kun yi niyya ku zo daga nan mu wuce mu je mu duba ta. Ruwanki ne in kin dawo ki je, ruwanki ne ma kar ki je. Yanzu dai ku bar wannan zancen. Ku taho mu tafi. Ke kuma gaje. Ki je ki ɗebo ruwanki. Idan kin gama daga can ki je ki duba ta. Ku taho. Kasar Mago, kasar Mago, akwai abin al'ajabi kasar Mago. Akwai abin ban tausayi kasar Mago. Akwai abin ban tsoro kasar Mago. Ladi dai ta warke. Zuwa ne in gaya maki. Ta warke? Eh, kamar yadda ba haka aka so ba. Wace ce ta zo nan gidan? Wace barbaɗaɗɗiya ce, wace tambaɗaɗɗiya ce, wace mai shiga ungulinci? Na tabbatar da sai ita. Sha ballaga zaban kaura banza sai yawo kwararo lungu rariya. Aikin ta kenan yawon gulma gida. Da ni take zancen. Na ji duk abin da ta zo da shi, na ji maganar da kuka yi. Ta zo da magana banza, magana wofi. To ai ƙarya ne a ban ma yara ɗakin kwana ko cikin ƙaya man ya sa kwana. Haka na
banza magana wofi sokai da ita kullun daga wancan kwararo sai wancan lungu aikin kenan daga safe har marece ta shigo gidan nan ita tana da bakin da za ta zo nan gidan ta gaya mana magana to ƙarya ubanta yayi kaɗan uwarta bata isa ba da ni suke zancen maza ki gama da kan nan in kin gama ki same ni ɗaki. Kasar Mago inda uwa take biyar ɗanta. Kasar Mago inda uwa take biyar ɗanta. Kasar Mago inda uwa take gudun ɗanta. Kasar Mago daura shirin yaƙi baka bata mance kwari ba. Lallai tafiya ta dau harama a inda ake dasa ɗan ba. Duk wanda ya bar dokin nasara ko ba zai sauka gari ba. Kasar Mago gata da nisa, garin da ake rasa fansa. Rago ya baje kasa kasa, dodo ya hana masa barci. Dauro kuwa baya abinci, bana da rashi da maraici. Kasar Mago, Kasar Mago, Kasar Mago. Ga gwarzon maza ta hoki mini take, nai nasara san kina zama dodon 'yan maza. Saunar maza ba zai zama gwani ba, zankara a san ki ba na tsoron 'yan maza. Ga ɗamara na rataya zan buga koge, masu kallar maza ashe ba sa waige. Zana wuce na baya bar su da hange, wanda ya zo ya ja da ke zana fito mara maza. Yarda da ni zana aure ki na zamgin shiki, rayu da ni zana kare ki ga mai farmaki. Yanzu kai Lado kana ganin abin da kake yi shine daidai da kai? Kasar magwaza ne da kallo, mai tafiya shi ke na dagan mu, tsari bai kama da mazuru. Kasar Mago, Kasar Mago, kai fa maraya. Kasar Mago. Kuma duk duniyar nan ba da wani ɗa da na mallaka ka sai kai. Ko ka manta? Kenan so kake a kashe man kai? Ba za ta taɓa sauka ba. Garin da ake rasa fansa, rago ya baje ƙasa kasa, dodo ya hana masa barci. Ni gaskiya Umma, wannan abubuwan da ake yi ta za a rika zo ana kawo miki ziga nan da nan a rika kawo miki abin da bai kamata ba a ciki kuma sai ki rinka ɗauka. To kuma ni yaushe ma daga nan ko da fuskar lari ne. To yanzu wannan wanke da na kana yi ina za ka je? To ina fa zani, ni kawai gurin abokai na fa zani. Ba kuma gurin da zani ba. Wannan yarin ya zama dole ka rabu da ita. In ba so kake in sassaɓa maka kamanni ba. Aikin banza aikin. Kasar magwaza ne da kallo, mai tafiya shi ke na ɗagan mu, tsari bai kama da mazuru. Kasar Mago, Kasar Mago. Sannu. Ina wunin ku? Lafiya ne? Na gajiya. Ba gajiya. Ya jikin Ladi? Jiki da sauki, yanzu ma ta dawo daga kewaye. Ladi. Sannu kan. Ladi. Awo. Fito ga marka. Ya hana masa barci, dauro kuwa baya jiki ya yi kyau gaskiya. Ya jikin? Da sauki. Ya kike?
dama gwaggwa ce ta aike ni in samo mata kanjulo. Sai na ce bari na zo na ganki da jiki. Mun shiga ciki. To. Kasar magwaza ne da kallo mai tafiya shi ke na dagan mu tsari bai kama da mazoro. Gagwar zan maza ta hoki mini taki, nai nasara san kina zama dodon 'yan maza. Saunar maza ba zai zama gwani ba, zan kara a san ki ba na tsoron 'yan maza. Ga ɗamara na rataya zan buga koge, masu kallar maza ashe ba sa waige. Zana wuce na bayan bar su da hange, wanda ya zo ya ja da ke zana fito mara maza. Yarda da ni zana aure ki na zangin shiki, rayu da ni zana kare ki ga mai farmaki. Ake jira wallahi kowa ya ɗiba ruwan su kin tsaya sai faman ne ci. Ke ko kin cika masifa. Yo ba zan yi masifa to mutum in ka tafi mai ce baka jira shi ba. Ni ba yadda zan ƙara biya. Tsari bai kama da mazoro. Kasar Mago. Kasar Mago. Dariya me kuke yi? Kasar Mago. Baban zaba. Garin da ake rasa fansa, rago ya baje kasa-kasa, dodo ya hana masa barci. Tsari bai kama da Ba sai kin gaya mun ba maza ki cika mu tafi da kwatkun ya ta tsora a kan. Matkun Daji. Daga gidan ku nake aka ce mai kin taho rijiyar Mago ɗiban ruwa, shi sanya na ga cewa ba zan iya haƙura ba. Sai na biyo ki domin na ganki. Wato Ladi, san da nake miki ya wuce wani mai hankalin da zai iya kyasta shi. Kuma ina yi miki so mai matuƙar tsananin gaske, ban da burin da ya wuce na ga na aure ki kuma. Ina tsananin son ki. Ko dai ba kya so na ne? Kasar magwaza ne da kallo mai tafiya shi ke na ɗagan mu, tsari bai kama da mazoro. Kasar Mago. Ruwa nake so na daina kai gida, saboda in ta hana in ta aike ni ina da ɗiwa. To an da wannan ne ba dama. Mu je sai mu tafi mu kai ruwan ko? Ta. kai wai kai har sau nawa ne zan gaya maka hawainiyarka ta kiyaye ramata ne. Ya kamata fa a ce tuni ka gane cewa bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Haka ne kam, amma kuma gani ne daga inda saƙon ya taho bai kamata a ce na karɓa ba, saboda mai faɗar maganar
bai kai matsayin da zai faɗa a yarda ba, ko da ku a gidansu ya faɗi magana. Ka yi gaggawar gyara kalamanka, ka yi ƙoƙarin sa ma harshen kalin zami, don idan ba haka ba lalle zai kai baro ka. Kana ji ko? In dai akan wannan ne, to ina so ka sani baki na alfahari na ne. Ba irin bakin ka bane wanda bai iya furta kalamai masu amfani ga masoyansa ba. Na fi karfin ka wallahi. Domin ko kura ma ta san zaki. Da Allah ka dan ba mu hanya za mu ci ko? Kasar magwaza ne da kallo mai tafiya shi ke na ɗagan mu, tsari bai kama da mazuru. Kasar mago, kasar mago, kasar mago. Pick up. Action. Action.